Punctuation su ne waɗannan alamomin waɗanda ake yin amfani da su wurin rabe jimloli domin ganin sun ba da ma'ana. Capital letter. Ana yin amfani da capital letter a harafin farko na kowane proper noun. Ana yin amfani da capital letter a harafin farko na kowace jimla. Ana yin amfani da capital letter a harafin farko na sunan littafi mai tsarki, fina-finai ko sunan ƙungiya. Misali, Quran, Bible, Goska, BBC. Ana yin amfani da capital letter a harafin farko na acronyms. Misali, BBC da kuma USA. Sannan kuma ana yin amfani da capital letter a harafin farko na sunayen mutane, garuruwa ko kuma kalmomi masu alaƙa da waɗannan. Misali, Africa, African, Muslim, Islam. Full stop. Full stop shine alamar dakatawa, kuma ana yin amfani da shi ne domin dakatawa a ƙarshen jimla. Comma. Ana amfani da comma ne domin rabe kalmomi uku ko fiye da suke a jere. Misali, the manager goes to my father, mother, son, daughter and my grandparents. Sannan kuma ana yin amfani da comma bayan kalmar adverb da aka yi amfani da ita a matsayin shimfiɗar abin da za a faɗa. Misali, firstly, I like to thank you all. Ma'ana, da fari zan so na gode muku duka. Undoubtedly, I saw the boy on the street. Ma'ana, babu shakka na ga yaron akan hanya. Ana yin amfani da comma idan kalmar farko na jimla yes ne ko no. Misali, yes, he is a Nigerian ambassador. No, he is not a teacher. Ana yin amfani da comma idan kana yin magana ne akan wani mutum ko wani abu. Misali, my father always asks, Yusuf, is that book helpful? Ma'ana, mahaifina a koda yaushe yana tambaya ta, Yusuf, shin wannan littafin yana da amfani? Ana yin amfani da comma domin nuna cewa wani lamari ba haka yake ba. Misali, I saw a man, not an animal, in the house. Ma'ana, mutum na gani ba dabba ba a gidan. Sannan kuma ana yin amfani da comma kafin a sanya lambobi guda uku idan za a rubuta lambar da ta zarce wannan adadin. Misali, ko kuma question mark. Ana amfani da question mark ne a ƙarshen kalma ko jimlar tambaya. Misali, what is your name? Ma'ana, mene sunanka? Apostrophe. Ana amfani da apostrophe ne domin taƙaita kalma ko domin nuna alamar mallaka. Misali, Ibrahim's book. Ma'ana, littafin Ibrahim. I will, we will, can't. Quotation mark. Ana amfani da quotation mark ne domin nuna maganar da wani ya faɗa. Misali, I am sorry, said Musa. Ma'ana, Musa ya ce a yi haƙuri.
Exclamation mark. Ana amfani da exclamation mark ne domin nuna cewa ana ba da umarni ko domin nuna abin mamaki, tsoro, nishaɗi, murna da dai sauransu. Misali, come here, hora. Semicolon. Ana amfani da semicolon ne domin nuna alamar dakatawa, amma dakatawar ta fi dakatawar da ake yi ta kwama ƙarfi, sai dai ƙarfinta bai kai na full stop ba. Misali, the Kano road runs through a beautiful wooded valley. The railway line follows it. Ma'ana, hanyar Kano ta ratsa ta wani kyakkyawan guri mai cike da itatuwa, kuma titunan jirage suna biye da hanyar. An American ambassador searched northern Nigeria. He went to Kano Pyramid. Ma'ana, jakadan Amurka ya bincike arewacin Najeriya, ya je har dalar Kano.